Mai bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Mu tafi a kamfani mai girma NAI Ventures kwarai akwai su da kaya. Kamfanin Alhaji Nura akwai gadaje da kujeru, kicin set da gadajin yara, zannuwan gado da fulaluwa, katifu da turaren wuta, kayan kamshi ga sunan, kujeru na zakar gida har da su, da kekunan ɗinki na batira, kafet ma har da su, lallan sudan da shi, dilka sudan da ita, kwamfutar koyon karatu, lemuna har da kati, jakuna mun kawo su, shaddoji ƙanana da manya. Uwar gida da amarya ku zo ku gyara gidanku, NAI mun kawo kayan kicin da na ɗaki. Mai bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Uwar gida da amarya gare ku ni na yi kira, ku taho NAI don kamfanin ya shara. Shi yasa al'umma suke yaban Haji Nura, shi ya kawo mana ci gaba ake zancen su. Bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Sayan nagari aka ce mai da kuɗi gida, kamfanin NAI su suke gyara gida, kuma ga sauƙi da rahusa duk suka haɗa, al'umma na ta yabo da jinjina a gare su. Bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Zamani aka ce ya zamo abokin tafiya, NAI Ventures gishiri da ke gyara miya, kuma kayansa akwai ƙanana har ma manya. NAI Ventures mun fahimci ba tamkar su. Bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Masu kayan zamani gai da taurarin ƙarni, kaya na ke tere ne. Mai bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Kan na kulle sai na yabe ka babbar gaya, Alhaji Nura NAI na da masoya. Allah ya ƙara riko ka zarce dukan makiya, a gaida mai kyauta martabar ka ba ta buya, ka yi man nima in shigo sahunan manya, halin ka halin kyauta kuma mai alfarma. Bidar sauki je ka kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Kwarai kuwa wannan haka yake. NAI Ventures kamfanin Alhaji Nura suna nan a Rahamawa Runabout. Muna da gadaje, kujeru, kitchen set, gadajen yara, zannuwan gado, fuloluwa da katifu, turaren wuta da na ƙamshi. Akwai kujerun tsakar gida da kekunan ɗinki na batira, carpet, akwai lallen Sudan, dilka Sudan, kwamfuta, kayan karatu, akwai lemuna da kati, jakkuna da shaddodin zamani. NAI Ventures. Da mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi wannan namba kamar haka: 080 60 44 42 44. NAI Ventures sai kun zo muna maraba da ku. Kamfanin NAI kayan kicin da na ɗaki dukan sabon kawo su. Mu tafi a kamfani mai girma, NAI Ventures kwarai akwai su da kaya.